inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Wannan mai wannan kike ma wai koma ya zami da shi. Wannan ko sallama ma ba zan yi ba wallahi, ka min dinki na ko baka min ba. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan san inna lillahi ba, ce dan ka gani ba da za ka hawo min sarai ba wa Allah. Dinki na kwana nawa na baka dinki na, ba zai yi ba, kana min yawa, ba zan iya ba. Kin san me yake damuna da shi? Rashin hakuri wallahi. Ban da hakuri ban da shi, ba zan je ba wani in tsaya yanzu ba wani. In za ka min dinki na, ka min dinki na, ko ka biya ni atamfana. Gaba daya atamfan nan nawa? Ke da yake wannan abun, ke yake kira tun yau kwana nawa ina fama da shi. Rashin kuma za ka min bawa Allah, ni da dukiya ta in kawo ma dukiya ta ka zo na kana gaya min magana? Wa alaikum salam. Wanda yake faruwa ne tun da nake ciwo hayaniya. Makociya kin san me yake faruwa? Wannan biyar Allah shine ta bani dinki. Tun dan da ta bani dinki na miki rantsuwa da Allah kin ga fitin nan ya ni ban ma sani ba ko ai kayan nata ne ma. Aikin banza wannan Kuma kana da laifi. Ya za a ka dinga fama da wannan tsohuwa abin, dole za ka dinga rigima da masu dinki. To kin san ai dan wa ake cewa Da tun inda ga tare. za ka je ka yi canji, in canji kake so za a yi maka, idan sabuwa kake so ka siya za a je kawai a maka canji. Wai to ya sunan wannan guri da ke ga. Sunan gurin matawalle swing machine. To ne siyoyin mashin ai kamar ina jin sa. Nan ne kasuwar bacci ba nisa. To ina ga zaka da kin ga dan Allah ki kwantar da hankalinki, yanzu nan za a je wallahi yanzu nan Allah ya kwantar da hankali. kin ji dai yar uwarki ma mace kin ga dai. haka ne na a kwance yake ai, a kwance yake, a kwance yake. Hakuri mu je dan Allah ki raka ne yau Allah. Nagode fa. Zuwan ki ayyaya alkhairi. Yar uwa da kai kin daina faɗa da wannan telan na. Ban ku zan yi, wallahi ba zan iya ba, daga yau an yi an gama, wani in ba bawan Allah na dinki wallahi ba zai yi ba, mu dai je in ga kurra. Duniyar kekuna. Matolle sayin mashin duniyar kekuna. Kai, masha Allah, matolle sayin mashin duniya ne. Gaskiya ni da ta biya ma wallahi da na kai wallahi sai da na rude, na zo na duba na ga wancan anya to wani da ɗan uwa wai wanne za a ɗauka wibin ɗin zan ɗauka email to ai ga broda nan shi ma na ni anya kuɗaɗe na yau Kwantar da hankalinka. kuɗaɗe na yau anan za su Ka ƙare. samu da abin da kake so a nan gaba. Na gode. Yawwa faɗa ya kare. To ai yalla bai ranka shi ne garka da dan mun ma rikice dan ba mu kawo ta a ciki ba mu san kana ciki ba Allah kai hakuri. Ni kawai an rikita ni a gurin gaba daya. Mun zo duba wato matawallan sayoyin mashin ne, muna so mu samu namu rabon mu ma mu wuce. Mun gode to yalla ai. Mun gode. To muna son a wancan brother din shi kuma yana da tsada ne ko me sauki? Okay. Ai ga wani ga wancan wibin ne shi ma? To kina da wibin akwai inda tara akwai takata mu duka abin da yake da cikin inda ke da yake da mutum yana Masha Allah to kuna yin gyaran ni ina da wanke ce kin ga shi ya zamu fada baiwa Allah na wai dinki fa ta kawo mun ba. Kwantar da hankalinka dan uwa, yanzu faɗa ne da kai ya ƙare. Masha Allah na gode. Kai nesa ta zo kusa, ina masoya na faɗin Najeriya, ku garzayo zuwa matawalle sauyin mashin kasuwan bacci, muna kiran